A yayin da jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta bayar da takardar shaidar cin zaben shugabanninta na jihohi da ke faɗin ƙasar nan, ita ma ƙungiyar haɗakan matasa da ke goyon bayan jam'iyyar sun goyi bayan tsaida matashin ɗan siyasa barista Muhammad Mustapha Bello a matsayin ɗan takarar zama shugaban jam'iyyar. Kwamarar Yahuza Garba, wadda shine magatakardan ƙungiyar, shine jawabin a Abuja a madadin ƙungiyar. Sai dan mu ba wa matasanmu ƙwarin gwiwa wajen su shiga siyasa ta APC ɗungurugum. Shi yasa muka taru don mu goya wa ɗaya daga cikinmu baya matashi barista MB Mustapha domin ya zama shugaba na jam'iyyar APC a ƙasa gaba ɗaya. Daga wannan ne kadai matasa za su samu damar shiga jam'iyya a dama da da zaɓe. Idan jam'iyya ba ta matasa ba ce, ba matasa yake shugabantar jam'iyya ba, to ina faɗa ma ba lallai a samu matasa shiga cikin siyasa a dama da su kamar yadda ake so ba. Amma in shugabancin jam'iyya matashi ke yi, ina tabbatar ma matasa za a ɗauke su ko ina, za mu taka rawar gani, kuma za mu tabbatar jam'iyyar mu ta APC ta dawo da ƙarfin da take da shi fiye da na da. Wannan shine abin da ya tara mu a nan, da ni da sauran shugabanni na ƙungiyoyi masu taimakawa, masu goyon baya ga jam'iyyar mu ta APC. Mu tabbatar da cewa ɗaya daga cikinmu matashi barista MB Mustapha ya zama shugaba na jam'iyyar APC na ƙasa gaba ɗaya. Irin wannan shekarar ne jam'iyyar ta APC za ta gudanar da zaben shugabanninta na ƙasa baki ɗaya. A yanzu haka dai shugabancin jam'iyyar na ƙarƙashin kulawan Alhaji Mai Malabu ne, gwamnan jihar Yobe. A baya dai an ta samun ɗaga taron jam'iyyar bisa sasanci da ake yi a jihohin ƙasar nan. Abin jira dai a gani ko wannan shaidar da aka bawa shugabannin jam'iyyar ba da damar gudanar da zaben na ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan. Umar El Faruk Ahmad daga Abuja.